sanda mai cike da abin al'ajabi da mamaki. Na ajiye ta ne kawai na zo zan ɗauke ta sai ta yi ƙoƙarin ba da ni. Wannan sanda na gaje ta ne daga iyaye da kakanni. Ina ta yunƙurin yanda zan ɗau wannan sanda ga magauta nan suna zuwa amma hakan sai ya gagara. Ana tsaka da hakan ne sai boss ɗin ya ƙaraso domin ya yaƙe ni. Yana cewa in bashi wannan sandan ne wacce na gada daga iyaye da kakanni ni kuma na nuna mai ba zan bashi ba. Sai ya yi min wani ɗalasumar tsafi wanda ya ƙamar da ni ya samu hayaƙi mai girgizarwa. Sai wullar da ya haka sai jin sanda a cikin wannan sanda maganar ita za a iya aikata ta je ta yi yaƙi a ko'ina domin ta dawo wajena ni da na gaje ta. Boss ɗin ya yi baƙin ciki sosai sai ya koma cikin gida yake ba wa matarshi labarin abin da ya faru. Na ya je zai karɓi wannan sanda amma kuma ga abin da ya faru ya nemi ya karɓi wannan sanda amma abin ya gagara sai ya dawo wajen yarinyar.